Kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Germany ta doke kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Cote d'Ivoire da ci 2-1. Idan ka duba wannan wasan gaskiya za ka yi ba wa kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Germany yadda suke yin kokari. Sannan idan ka duba akwai wasu abubuwa da suka faru a wasan kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Tunisia da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Japan, inda kai tsaye ma bayan tashi daga wasan aka sallame mai horar da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Tunisia. Gaba ɗaya wannan wasan ma gaba ɗaya ba mutane suna ta magana cewa wai ya aka kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Japan ta doki kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Tunisia. Idan kana bibiyar harkar ƙwallon kafa ba za ka taɓa haɗa kungiyar ƙwallon kafa ta Tunisia da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Japan ba, sabila ba sa'annin su bane ba. Yau ko kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Ingila ce suke yin wasa da kungiyar ƙwallon kafa ta Japan, to wasa sai an tashi. Sannan kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Sweden ta sha kashi a hannun kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Holland da ci 5-1. Kuma dan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wato Gakpo shine jefa ƙwallonsa guda 2. Idan ka duba wannan wasan shi ma gaskiya za ka yi wa dan wasan nan ba karamin kokari ba. Idan ka duba da kai tsaye da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Germany ta riga da ta yi qualifying, ta riga da ta wuce. Sannan kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Ecuador da su da kawo sun tashi babu ci. Sannan yau za akwai wasa kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Spain da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Saudi Arabia. Wannan wasan ma shi ma gaskiya sai an tashi, duk da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Spain ta fi kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Saudiya iya bala da komai ma. Ba ma za ka haɗa kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Spain da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Saudiya gaskiya. Sannan akwai wasan dan wasa ne Majino ya dawo daga raunin da ya samu. Idan ka duba dan wasa ne Majino ba karamin kokari zai ba a kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Brazil. Idan ba ku manta ba dai kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Morocco da kungiyar ƙwallon kafa ta Brazil sun yi wasa inda suka tashi wasa 1-1. Rashin dan wasa wato ne Majino ba karamin matsala ba ta kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Brazil. Kamar yadda mai horar da kungiyar ƙwallon kafa ta Brazil wato Carlo Ancelotti ya tabbatar cewa dan wasa wato ne Majino wasan da za su riga da su da kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Scotland zai fara wasan. Idan ka duba ba karamin kokari zai ba kungiyar ƙwallon kafa ta kasar Brazil ba gaskiya sosai. Kuma in ba kuma manta ba wato dan wasa Rafinha ya tafi injuri, to kuma ga dan wasa ne Majino ya dawo ko zai taimaka wa kungiyar matuƙa. Kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta tabbatar da ɗaukan dan wasa wato Casemiro. Idan ka duba dan wasa Casemiro gaskiya ba karamin kokari zai ba kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami. Idan ya yi haɗa dan wasa Lionel Messi da Luis Suarez gaskiya ba karamin kokari zai ba gaskiya kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami. Gaskiya muna taya dan wasa Casemiro murna da zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami. Dan wasa Nico Williams ya ce so yake ya gama rayuwarsa a kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico Bilbao, kamar yadda ya tabbatar. Yake cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico Bilbao ta masa duk wani gata, duk abin da ake bukata a kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico Bilbao ta yi kuma ana yi masa. Don haka yana fata a kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico Bilbao zai gama duk wasu ayyuka na harkar ƙwallon kafa, ce shi bai damu ba ya wata kungiya ba a yanzu haka.